Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya mai albarka wacce muke kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To a yau za mu kawo muku bayani akan matsaloli na tsayawa harkoki wanda yake da alaƙa da sammu ko kuma sihiri. Ga duk wanda ya kasance harkokinsa sun tsaya masa ko kuma wanda baya ganin daidan al'amuran harkokinsa, musamman wanda yake sana'a kudinsa suna lalacewa, to akwai alamomi da zaka gane cewar akwai jifa na tsayawa harkoki a cikin al'amuranka. Na farko, akwai mafarkai na ban tsoro. Mafarkai na ban tsoro sun haɗa da kamar ganin macizai a bacci, ko kuma ka yi mafarkin ga wani nan yana biyo ka, ko ka yi mafarkin shanu, ko ka yi mafarkin raƙumi, ko ga raƙumi nan ya biyo ka da sauransu. Wannan yana ɗaya daga cikin mafarkai wanda ake yin su. Sannan kuma akwai alamomi na zahiri wanda zaka ga kana yawan samun faɗuwar gaba, wani lokacin kanka kana yawan samun ciwon kai na ɓari ɗaya, wani lokacin kuma zazzaɓi irin na gab da magariba, sai kuma saurin fushi. Ko me aka yi ma abu kaɗan zaka ji kana fushi, ko amsa kake ba mutane zaka ga kana ba da amsa a fusace, ko kuma ɓangaren kwastomominka ma zaka ga gabaki ɗaya sun ƙaurace maka, ko kuma sun daina zuwa siyan kayanka, ko kuma sun yanke mu'amala da kai. Sannan da ka samu kuɗi zaka ga suna ta lalacewa. Zaka ga da ka samu kuɗi kamar an ƙyatta musu wuta, zaka ga sun lalace gabaki ɗaya. To haƙiƙa akwai hanyoyi waɗanda ake bi domin waraka daga wannan matsala. Duk mutumin da ya kasance yana fama da ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli da ya ji mun ambata, akwai lambar wayarmu wanda za a iya kiran mu. Bi'iznillahi akwai magani wanda zaka warke daga wannan matsala, ko da ya kasance, domin wannan wani lokacin yakan iya zama jifa ne, wani kuma yakan iya zama iska ce irin wanda suke zuwa da ra'ayin kansu su zo su shafi mutum. Wani kuma sa hannu ne na jifa na maƙiya, sukan sa mutum hannu a bisa harkokinsa. To ‘yan uwa, da wannan muke cewa salamu alaikum wa rahmatullahi.